Bayar da umarnin rusa wannan gida da ake tuhuma da zama cibiyar matsafa da gwamna Bello Muhammad ya yi, wanda ke share unguwar Dallatu bayan babbar tashar motar Gusau, ya dai biyo bayan wani samame da tawagar sintirin jami'an tsaro suka kai a wurin bayan tseguntawa jami'an tsaron ababen da ke gudana na surkulle a wannan gida. A lokacin samamen dai an samu wasu ababe daban-daban da ake zargin ana amfani da su wajen tsibbace-tsibbace da manufar cutar da wasu jagorori a wannan jiha. Ababen dai sun hada da wata tukunya swake da allurai da kuma wata tukunyar da aka sanyawa wasu ruwan surkulle, sai kuma wata ƙwarya ɗauke da jini da kuma wasu goruna da butoci da aka yi wa rubutun arabiya, kazalika da wani garin magani. Sauran su ne wata leda da ke ɗauke da tufafi masu kala daban-daban da kuma taswirar ƙwarangal, kazalika da wasu takardu ɗauke da sunayen wasu mayan jagorori a jihar nan, ciki har da gwamnan jiha Alhaji Bello Muhammad da kuma mataimakinsa Alhaji Mahadi Aliyu Gusau. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara CP Usman Nagogo, wanda ya tabbatar wa manema labarai wannan samami da kuma nuna musu waɗannan ababe da aka gano, ya ce duk da ba a samu nasarar kama kowa ba a lokacin samamen, ana gudanar da bincike da manufar bankaɗo waɗanda ke da hannu a cikin wannan mugun aiki domin su fuskanci hushin hukuma. Kan haka mun ka gayyace ku don mu nuna muku waɗannan abu, don ku gani ga abubuwan da ke gudana a jiha, ta tsaye ga addu'a don mai yiwuwa ne wasu bala'uka da muke samu duk ire-iren waɗannan tsafuka ne da ake yi su ne ke kawo mana shi. A yan shekarun nan dai jihar Zamfara ta yi ƙaurin suna matuƙa wajen samun masu aikata ababen da ake dangantawa da tsafe-tsafe da surkulle, ciki har da sanya alkur'ani mai girma a cikin shadda da kuma bankawa makabartu wuta. Jamilu Ibrahim Gusau.